Dan malan sani ala ladan baba abuna sani ladan habu ne bakari kaka abuna shi ko bakari kwada ne ga mijin yawa bincike na mijin yawa kura jarumaiya baba a gurin kakana dan sarki dambuwa ne gobir tsibiri gare na dambuwa da ne ga gwamkiya gwamkawa asali na masarautar bawa gwarzo waje sallasalar uwana sunana al'aminuwa da shi aka radda suna alhaji ladan uwana da abubakari kakana sunan da na sawa kaina alan waƙar yabona. Yau na gaya maka duk abin da kake bukata a duniya Ubangiji ya baka. Barka da zuwa, barka da hanya. Barka da zuwa gidan koma ciyaman na ƙasar da na garin ka inda aka haifi mahaifinka. Alhamdulillahi lazi a hadana bil imani. Allah ya taimake ka, sarakunan addini suna son ka, farfesoshi suna son ka, malaman islama suna ƙaunarka. Ka ƙara godiya gun Allah, cin ribar duniya suna maganin lahira tsoron Allah. Addinin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wanda ka zama ɗan asalin garin nan, mahaifinka ya zama ɗan asalin garin nan, wallahi ba za a naɗa ka ba. Domin duk muhawara ta ƙare, an daka, an tankaɗe, an rere, an tabbatar da saboda haka ya kamata hankalin mai saran kaba ya koma garina. Yadda Allah ya kawo mu lafiya, Allah ya mai da mu lafiya. Yau ka jefa ka tafe, ka zama babban ɗa magajin baba. Yau zan miƙe hannuna in gaya wa mutanen kafinan Kano da suke zaune, in gaya musu tabbacin maganar nan, in gaya musu wallahi tallahi Amin waziri. In mutum yana tantama a gwada mana, na bawa irin babari a baku iri kuma da soshiya dangayya. Kan wani arewa annobar taba, garin ku ba Jacob ba Sunday, ba a zuwa garin ku da Michael, na baci ta kun san yaƙi ko katsinawa na shakkun ku. In ƙarya nake ko ba a sara ba gatari ya san kan ba, to a wasa in ka ji ana a wasan to kaifi ya ƙare. Yau na gaya maka duk abin da kake bukata a duniya Ubangiji ya baka. Ka yi wa malamai Islama waƙan nan, ka yi wa malaman boko waƙan nan, ka ƙare ka yi wa annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka kure ma komai waƙa. Shi yasa na gaya masu waƙa yanzu, ne yanzu masu yan kalamai kaɗan ina kaya musu kullum na ce si hankali wa hankalatu wa luratu, hankalin mai saran kaba ya koma garina. Duk wani mai yin waƙa ya natsu. Amin dan bura. Babu hakimi ba dagaci. Yau Aminu Ladan ala shi Allah ya bai wa sarkin waka, yau kai wukai yanka ne. Na gaya maka wannan. In mutum yana tantama a zo a gwada mana. Yau ko ba asara ba gatari ya san kan ba. Amin. Waƙar ka daban, ilimin ka daban, tafiyar ka daban. Zaki yayan Zara, zaki uban Zarawu, sannu uban Aminatu, sannu zaki dan uwan Amina, sannu dan uwan Usmanu Shehu Mani dan gaske. Yau Allah ya taimake ni koma ciyaman yi min wani abu saboda kai albarkan mutanen gobir gaba ɗayanka da kwata. Ɗanburan na Zaria City ga ajiyar sarkin Zazzau Alayhi Shehu Idris mai kaka da sambo jikan kwasau. Kere ɗaya zabuwa dubu na Ahmadu. Goshin jirgi ba ka tarbuwa uban da kariya da jakada. Ga bakon sarkin Kano Allah ya ji kansa Alhaji Ado Bayero ɗan irin abin waje kuma sarkin Dutse, sarki irin Abdullahi, sarki magajin Abdullahi wanda garinsa ga lulu ga zinare ga kuza ga kwalli, haka Allah ya so. Wannan yaron da kuke gani ba yaro bane, ya girma shalele zuwa duniya a sa'a, ya fi saurin kafa gemu. Shine ɗan gidan ɗanburan ɗin Zaria City. A raga maka kodan kyau, a baka kodan kyauta, a baka kodan arzikin da Allah ya ma. Ɗanburan na Zaria City mai arziki uban su tarado. Ka ji basaraken da ya fi duk alkajirin da ke Zaria kyauta. Alhaji Aminu Ado Bayero yanzu shine sarki ne
mai ci yanzu jikan Abdulkadir ne jikan Al'umma Jefin Mashi ne in ka kalli ƙwayar idansa tafiyarsa daban ta Ado Bayero ce adansa na Ado Bayero ne suturarsa ta Ado Bayero ce sarki mai doki dubu a gaba sarki mai kwarkwari dubu a gaba. Wajibi ne a gurina haka komai zana fara sai na ambaci kalikina haka za in zana kulle na rufe da mamallakina shi yasa na kasan kabuli falala a ta gudana rukuni a cikin rukunai na uku zan yi bayana farukun jisu salsalata da kaɗan agwagwar bayana yanzu za ni wuce bayani shahara tsantsar bayana gini sannu gani da lura bisa tsinkayar batuna na zamo tsuntsu bucilmi damina ke ɓanna ƙwaina na zama dare a tsuntsu dole sai fa a kyala ƙwaina shahara ce sulubin ilimi ya samu tsantsa idan na hau keke na tuka sai a ce gawa na rana na hau mota da tsada sai a ce alafa Allah ya taimaki sarki ya taimaki jama'a Allah ya taimaki sarki ya taimaki jama'a harina ko ina sai dai na koya sai ka ce cuta na auna ko a mota sai da tintek dan in bar da kamannina rabu na gode wa habu yarda da kai babu barna ni'ima ce wacce kan Muhammadu manzo Allah sallallahu kai ana ka kula waka bari haka nan ma daga yau yaro baya cin maka zaki yaro baya cin maka sai dai ƙarya kaza ta su kukan murtu in ko ta an san da babban bai da samun